Jama'a assalamu alaikum. Barkamu da sake zuwa tashar mu ta Hausa Views TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, muna so ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun sa bidiyo za ka same shi. Baba Dan Audu ya bayar da sharaɗin da yana damfara a shirin fim ɗin labari na. Shirin mai dogon zango na labari na ya ɗauko zafi inda aka ga Baba Dan Audu yana zuba ruwan rashin tausayi da kuma kwaɗayi. Sai dai a tattaunawar da aka yi da Baba Dan Audu ya bayyana cewa idan an gaji da ganin sa damfararsa a tattara masa kuɗi ya koma Saudi. Bayan shirin labari na mai dogon zango ya karaɗe ko ina, Baba Dan Audu ya bayyana dalilin sa na damfara tare da kuɗi a fim ɗin. Ya fito a matsayin Baba Dan Audu a cikin shirin inda aka nuna shi a matsayin mutum mai matuƙar kwaɗayi. Mutane da dama sun naga cece kuce akan yadda yake bin har masu zuwa gaisuwar mutuwa yana roƙon su bayan mutuwar ɗan matarsa Mahmud. A wata tattaunawa da BBC Hausa ta yi da shi, ya bayar da hujjoji gamsassu wanda suka janyo damfararsa da yake a cikin fim ɗin. A cewarsa, koro shi daga Saudiya ne ya yi sanadin wannan halayya tashi, kuma ya dawo Najeriya babu ko sisi cike da fatara. A cikin hirar, Baba Dan Audu ya ƙara da cewa, "Ni abin nan yana bani mamaki, mutane sai su ce Baba Dan Audu bai da mutunci. Ni ban san me suke so da Baban Audu ya yi ba. Sun kasa gane wane ne Baba Dan Audu, kuma sun kasa gane halin da Baba Dan Audu yake ciki. Idan da wannan yake cikin halin da Baba Dan Audu yake ciki, yana mai tabbatar muku zai iya yin fashi da makami. Amma kaga Baba Dan Audu saboda imaninsa bai ɗauki kayan kowa ba. Ya ce ba duk mutum bane zai shiga irin talaucin da Baba Dan Audu ya shiga, a raba shi da zamba cikin aminci da sauransu." A cikin shirin labari na makon da ya gabata, an bayyana yadda Baba Dan Audu ya nuna zalamarsa a fili duk da mutuwar da aka yi wacce ta firgita kowa. Yanzu a kowa ya zuba ido yana kallon yadda za ta kaya tsakaninsa da matarsa mahaifiyar Mahmud da kuma Umar abokin Mahmud a cikin shirin. To Allah ya kyauta, amin.